Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka. Sunana Maryam. Yau insha Allahu zan nuna yadda mutum zai creating home page gaba ɗayan shi insha Allahu kuma ya yi design ɗin shi da ba tare da amfani da Elementor. Za mu yi design ɗin shi ya yi kyau yanda ya kamata. Zan nuna muku yanzu misalin wanda za mu yi insha Allahu yanda za mu riƙa ɗaukan shi step by step har mu yi mu gama in Allah ya yarda. So kamar yadda na alƙawarta muku. So kamar yadda kuke gani wannan shi ne misalin design ɗin da za mu yi a yau insha Allah. Kun ga daga sama ga header nan ga logo sannan ga menu inda za ka dawo home ga register ga kuma login. Sannan nan ga header image nan an ce welcome to Microsoft data da sauransu. So next idan kai ƙasa za ku ga inda aka yi about us nan sannan kuma ga duka dai ga wani section nan ma inda aka sa inda za ka yi managing everything da sauransu. Ga wasu section nan na services ɗin da ake yi, ga features duka da sauransu, ga kuma footer. Za ka ga menus nan an sa nan kuma ga social media sannan kuma ga about us. So wannan shi ne design ɗin da muke fatan yi yau insha Allah. So da farko abin da za ka yi shi ne kana da buƙatan ka je ka yi login a WordPress dashboard ɗinka. Idan ba ka yi installing WordPress ba akwai videos da na yi yanda za ka yi installing yanda za ka yi login sannan ma har ma da yanda za ka yi creating home page ɗin. So amma wannan yau zan fara da zan ɗan koma baya in yi yanda za ka creating page ɗin. So ga ni a dashboard ɗina sai in je pages, ina zuwa pages ina taɓa pages sai in sa add new amma yana da muhimmanci ka yi using da system gaskiya. Dan wannan abin da zan yi step na farko yana da za ka iya yin shi a waya amma wurin design ɗin gaskiya kana da buƙatan ka yi using da system because drag and drop ne. So kun ga gashi nan ya kawo ni nan page ɗin saboda haka zan sa mashi suna as home. Amma saboda ina da home page zan canza mashi wani suna kuma in ƙara mashi wani abu gaba yanda zan fahimci shi in na yi zan sa home tutorial misali. So sai ka zo nan ƙasa, nan ba ka da abin da za ka rubuta saboda ba wani description nake so ba zan zo nan ƙasa sai in zo inda aka sa title and setting bar ɗin nan. Maimakon nan in bar shi as default sai in maida shi no. Ina maida shi no sai in zo daga nan sama inda aka sa publish ɗin nan gefe sai in sa publish. So kun ga na riga na yi publishing idan na viewing ɗin shi za ku gan shi as empty babu komai. So amma me kun ga wannan website ɗina ne na sayar da data shi ne idan zan ɗauke shi in maku in yi viewing ɗin shi a browser za ku ga yanda yake. So in na canza page ɗin za ku ga design ɗin da na canza mashi yanda zai yi ya sha bamban da wannan wanda yake da. Kun ga misali ga nan yana loading bari ya gama sai ku ga yanda yake da. So kun ga yanda yake da kuma ga header image ɗina welcome to Microsoft SME ga buttons nan sannan ga waɗannan sections ɗin nan duk ga su nan. Kun ga shigen kalan wancan ne amma in za ku lura image ɗin nan wurin ya canza kuma colours ɗin ba ɗaya ba. So abin da za a yi shi ne sai in koma sai in je sai in zan yi design ɗin wannan za ku ga ya sha bamban da wancan kwata-kwata. So kun ga idan na viewing ɗin wannan page ɗin da na yi creating yanzu kun ga yanda yake bai da komai daga wannan header ɗin sai footer ɗin. Abin da ya sa na sa header saboda na sa header da footer ya zama ga website ɗin duk page ɗin da aka shiga ya zama entirely haka yake. To wannan shi ne. So idan na tashi zan latsa nan inda aka sa Microsoft ɗin nan sai in clicking a dashboard shi ne zai ɗauke ni ya maida ni dashboard ɗina. So idan ya maida ni dashboard ɗina kun ga na yi home page ai ko. So daga nan sai in zo nan ƙasa inda aka sa settings. Idan na zo inda aka sa settings sai in je reading. So kun ga na zo reading ko so nan inda aka sanya ku idan kun zo tunda already ba ku da wani home page za ku gan shi nan inda aka ce your home page display za ku gan shi your latest post. Amma ni saboda already ina da wani home page na riga na yi setting ɗin shi so zan bar shi as a static page ɗin nan kuma ku maida shi static page nan kuma inda aka sa home page sai in yi clicking sai in sa home page tutorial ɗin nan. So idan na maida shi kun ga shi ne zan yi design sai in sa save changes. So bayan na yi saving wannan changes ɗin next abin da za mu yi shi ne ba ku da plugin Elementor wanda za mu yi design ɗin shi. So kuna da buƙatan ku je plugin sai ku je add new. Idan kun je plugin kun je add new so daga nan sama sai ku yi searching Elementor. So kun kamar yadda kuke gani ga Elementor ɗina nan already na installing ɗinta so yanzu tana buƙatar update zan latsa ta in yi updating ɗinta.
So daga nan ƙasa sai ku zo a hankali za ku ga inda aka sa Elementor header and footer ɗin nan wannan. Kun ga shi ma already ina da shi to shi ma sai ku yi installing ku kuma activating. Idan kuka zo saboda ni ina da shi kun ga ya zama active now amma kuka zo ku za ku ga inda aka sa install now sai ku yi clicking idan kun yi clicking za a ce muku activate sai ku latsa activate ɗin sai ku yi activating. To duka biyun da Elementor header and footer shine za ku yi installing kun ga kamar yadda kuke gani na yi updating. So bayan kun yi installing sai ku koma home page sai mu je wannan page ɗin da muka creating sai mu je sai mu fara design ɗin shi. So kamar yadda kuke gani ga shi mun dawo pages na yi clicking all pages saboda haka zan nemo wannan page ɗin ga shi nan home tutorial sai in latsa shi in yi editing ɗin shi. So ina yin editing ɗin shi idan kun lura lokacin da kuka yi creating wannan page ɗin babu inda aka sa edit with Elementor saboda babu Elementor plugin ɗin a cikin website ɗin amma idan kun yi installing ɗin shi za ku ga an sa edit with Elementor sai ka yi clicking. Zai ɗauke ka zai kai ka inda za ka yi editing ka yi dragging ka yi dropping. So wannan shine step na biyu. Na ɗaya mun yi creating page ɗin sannan mun yi setting ɗin shi. Na biyu kuma yanzu ga shi za mu yi design ɗin shi. Yana da kyau a ce da system kake yi idan a waya ne kana iya ka maida ta desktop view ka kwantar da ita ka gani in zai yi amma dai gaskiya da system shine hanya mafi sauƙin nan. Za mu haƙura har sai ya gama loading ya buɗe. So kamar yadda kuke gani ga Elementor page na nan ya buɗe amma in za ku lura ina da header da footer. So da zan koma in cire header da footer ɗin za ku gan shi bakwai amma zan nuna muku yadda za ku creating header and footer ɗin insha Allah. So first da ya kamata mu yi shine za ka clicking wannan plus icon ɗin saboda za mu fara creating wannan image ɗin. Wannan header and footer ɗin kun ga already akwai shi sai an gama ma ku da ba ku da shi sannan sai ku creating. Shine wannan plugin ɗin na biyu da muka yi installing. So saboda haka zan ɗauki wani image ɗin kamar yadda kuke gani abu ɗaya ne da shi. Kun ga nan ga structure nan ga box ɗaya nan ga idan mai box biyu kake so nan ɓangaren da nan ɓangaren misali ka sa hoto biyu kuma nan rubutu da hoto nan box uku nan huɗu ga su nan dai duka da sauransu. Yanzu dai zan ɗauki wannan mai box ɗaya ɗin to kuma ga yanda ya kawo ni nan wurin. So tunda ya kawo ni nan wurin maimakon in je in latsa wani abu sai kawai in zo daga nan gefe inda aka sa height ɗin nan sai in latsa in tada shi daga default in maida shi minimum height. So kun ga ya ƙara faɗi. So nan inda aka sa plus icon ɗin nan zan latsa shi. Ina latsa shi zai maido ni Elementor menu ɗina in ya so sai in ɗauki image sai in yi dragging sai in yi dropping ko kuma kafin in ɗauki image zan bar image ɗin sai in ɗauki inner section sai in yi dragging sai in yi dropping. So kun ga ya rabu biyu. Still sai in koma wancan wanda na maida height ɗin shi minimum height sai in latsa nan wannan 9 dots ɗin 6 dots ɗin sai in sa edit section kenan. To daga nan sai in zo style ya kamata a ce na sa hoton kafin in abin. So idan na zo style nan inda aka sa background type sai in latsa wannan classic ɗin daga nan sai in zo nan inda aka ce image sai in latsa sai in ce choose image sai in zo a system ɗina sai in ɗauke shi. Idan babu shi a cikin a nan wurin abin da kake da buƙata za ka latsa za ka ga ya kawo ka nan wurin sai ka yi selecting kana selecting zai kai ka a cikin system ɗinka sai ka ɗauki image ɗin da kake so sai ka sanya. Misali zan ɗauki wannan sai in sanya da ya gama loading shi kenan sai in je in bar shi a wannan ɗina in sanya shi a can inda na yi. So amma me already saboda ina da image shi yasa kuka ga wa'innan sun zanna duk wanda kai uploading zai tsaya a nan wurin inda aka sa media library ɗin nan. Amma in baka da images ko ɗaya a cikin WordPress ɗinka sai ka je ka yi choosing file daga system ɗinka ana iya nemo wannan images ɗin a Canva ko kuma a Pixabay ko Pixellab ko kuma a je ba Pixellab ba sorry a Prepic ka samo free images ka je Canva ka yi design ɗinsu. Design ɗin na yi shi ne desktop size ne haka sorry ya sunan shi computer size haka kamar laptop. Yanda zai cike wurin yanda idan an hau website ɗina za a gan shi ya cike a computer za a gan shi ya cika wurin kuma an hau shi a waya shi ma haka zai cika wurin lafiya lau saboda ina so ya zama responsive. Sorry. So zan jira ya gama loading idan ya gama za mu dawo bidiyon insha Allah.